Assalamu alaikum friends, barkanku da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyon zan gwada muku yadda zan yi withdrawal ɗin airtime kamar yadda a kwana 2 ko 3 na muku bidiyo akan wannan application ɗin na M-Pesa. Na muku bayani step by step yadda za ka bi ka dinga samun coins kuma har ka zo ka yi converting shi to USDT ko kuma ka yi converting shi to airtime in ka kai minimum wato withdrawal kenan. So a cikin wannan bidiyon kuma zan gwada muku a coins da na tara sannan kuma yana zan yi redeem din wato airtime a cikin layi na. So mu shiga cikin bidiyon. A kar ku manta idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel nawa ka danna mun alamar subscribing sannan ka yi liking din wannan bidiyon, mafi muhimmanci ka yi sharing din wannan bidiyon ga 'yan uwa da friends wato domin su amfana, domin yana da matukar muhimmanci. So zan ajiye maka link wato a ƙasan description, kai tsaye ka taba sunan wannan bidiyon da kake kallo kamar da kuke gani, kai tsaye da ka zo ka taba inda ka sa maka kan mo din nan. So kamar yadda kuke gani bayan ka taba akan mo din nan da ka sake taba akan mo kamar da kuke gani gashi nan. So bayan ka taba shi za ku ga anan muke ajiye link, wato anan da ka samu link din wato registration da kuma link din WhatsApp group namu da komai duka anan wajen da ka samu. Sannan za ku duba cikin comment shi ma za mu ajiye muku wato link shi ma a ciki kamar yadda kuke gani, za ku iya duba cikin comment. Sannan ina so in san ra'ayinku ko kuma next video me kuke so, wani video ya kamata a muku a next video, ina so in san ra'ayinku a cikin comment section. So mu shiga cikin bidiyon. So kafin mu shiga a cikin bidiyo kamar yadda kuke gani wannan shine last video da na yi wato akan wannan shi application na M-Pesa. So kai tsaye sai ka je ka gani gashi nan kamar yadda kuke gani wannan bidiyo. So wannan shine bidiyon, kai tsaye sai ka shiga gani, za a ajiye maka link a kasan description, kana taba kai tsaye zai kai ka a cikin bidiyon. Sannan zan ajiye muku a saman home screen dina, wato kana taba kan wannan linkin kawai da kai ka direct cikin bidiyon. So kamar yadda na faɗa muku wannan shine M-Pesa application ne wanda yake da kyau, wanda zai baka dama kai play in game wato ka je ka sauya application na game, wato ka dinga samun coins kana buga game in kana samun coins a cikin shi wannan M-Pesa din. Sannan kuma akwai yin sobe, akwai hanyar yin sobe ta ne zaka dinga samun sobe kana samun coins a ciki. So akwai abubuwa da yawa kamar da kuke gani. So kai tsaye ni dan je ne redeeming, kai tsaye dan zo in taba inda ka sa wato redeem din nan kamar da kuke gani gashi nan. So bayan na taba da ku ga cewa ga coins na da coins guda 203 a ciki kamar yadda kuke gani gashi nan. So kai tsaye sai yanzu in taba inda aka samu ba recharge card, tun da ni recharge card dan gashi nan. So kai tsaye sai in taba kai. So kamar yadda kuke gani da ku ga cewa gashi nan 200 coins na dai siya min wato MTN na naira 20 kamar yadda kuke gani, ga kuma Glo, so ga kuma 9 mobile kamar yadda kuke gani. Sauran da ku ga coins 500 gashi nan dai kamar yadda kuke gani. So kai tsaye yanzu in taba akan MTN, tunda ni MTN nake so wato na yi wato converting. So kai tsaye anan dan sa number waya na kamar yadda kuke gani. So gashi nan dan sa phone number na. So da ka cire 0 farko. So bayan ka cire 0 farko kamar yadda kuke gani sai ka taba akan next. So bayan ka taba akan next gashi za su ce maka zai dauki 48 hours kafin yayi completing account. Sannan kuma ba za ka yi using din wannan number ba a wani account. Misali ka creating wani sabon account kuma ka sa wannan number ba zai yi ba. In ka sa wannan number sau daya so suna nufin kasa kenan. So kai tsaye sai ka zo ka taba akan confirm. So da ku ga yana dan loading. So kamar da kuke gani request yayi submitting, sannan za su tura mun nan da 48 hours kamar yadda kuke gani. So wannan shine yadda da ka bi wato ka yi withdraw din katin ka kai minimum withdrawal a cikin shi wannan site din. Sannan gashi ya kai ni wato reward history da kuka gashi nan yana processing. So wannan shine yadda ake withdraw a cikin shi wannan application na M-Pesa. Sannan kuma idan USDT kake so ga inda ka zo kai redeeming, zaka taba kan Binance. So kamar da kuke gani gashi nan ma katin ya shigo, wato yayi withdrawal successfully gashi nan. Za ku ga balance na ana, ina da 1300 and something a cikin layi na kamar yadda kuke gani gashi nan. So kai tsaye yin taba kan cancel. So already abun mu ya riga da ya shigo kenan. So kai tsaye in convert na to Binance USDT
za ka zo ka taba a nan kamar yadda kuke gani, za ku ga minimum withdrawal nashi shine wato 0.05 coins 500, wannan coins 1000. So kamar yadda kuke gani gashi nan. So in ka tara za ka iya withdraw, amma kamar yadda na faɗa muku hanyar da ake bi ake samun kuɗi shine hanyar buga game da kuma yin sobe a cikin shi wannan. Sannan kana so ka yi inviting, da ka zo ka taba inda ka sa inviting, ga inda da ka zo ka ɗauki link ɗinka ka yi sharing kamar yadda na muku bayani a wancan bidiyon. Duk ku je ku gani za ku fahimci bidiyon. So wannan na muku bidiyo akan yadda za ka cire kuɗi ne a cikinsa. Sannan kar ku manta akwai group namu na WhatsApp wanda muke posting update akan irin wayannan abubuwan wanda ba mu kawo su a cikin YouTube. So ku shiga ku join WhatsApp group namu domin da ku amfana. So mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode. Mai buƙatar tambaya shiga cikin comment section ya mun tambaya, ni kuma zan amsa mishi.